Hijar akan wannan mas'ala da nayi magana suka tabbata min kafin nan ta kan kama kafi a ko ina irin usulubin da nake kira ashe matasa da gaske suna amsa kiran nan daga cikin kafawa daya waya cewa to ya saurari karatu bisa ka'idar da nake fadan nan in na fada abi yace lallai ya bi sai dai ya samu wasu abubuwa da yake son ƙara masa bayani dan yana ganin kamar sun saba da abin da na faɗa wani abu ne maganar da nayi akan sahur wanda nake ce muku sahur ba shi da gaya da fituwar alfajir ba shi da gaya da kiran as-salatu khairu minan nawm kai ba shi da gaya hatta da sallah asuba ko an yi sallah ba a daina cin abinci ba a ilmance yawaita ka tsantsanne na malamai ya zama har abin ya zama kamar nassi ne a ƙarar to dan uwa sai jazawallahu khairan sai yake a ya turo ya kira ni yake neman ƙarin bayani cewa shi ya ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari wanda a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa wani daga cikin sahabbai ya yi wa ayar irin wannan fahimtar da ne mata cewa al-khaydul abyadu min al-khaydil aswad wannan sahabi sai ya tafi akan sai sat da gari ya sken da za a shaida bakin zare daga wanne daga fari sannan baki ya rufe to ga riwayar da take faɗa a muslim ma akwai hadisi haddathana abubakar ibn abi shayba haddathana abdullahi ibn idris an husayn an shaabi an adi ibn hatim radiyallahu anhu qala lamma nazalat حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر قال له عدي بن حاتم يا رسول الله إني أجعل تحت وسادتي إلى إقالين إقالا أبيض وإقالا أسود أعرف الليل من النهار فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هو سواد الليل وبياض النهار to wannan shine hadisin da dan uwa yace yaya ya ga haka nace ba wani hadisi da ya nuna iyakar lokaci gashi ya samu hadisi a cikin Sahihul Bukhari yana iyakance lokaci yana gyarawa Adi ibn Hatim ko Ibn Hatim duk ɗaya ne at-ta'i fahimtar da nake cewa lallai ita ce ma'anar aya gashi kuma ma'aiki ya gyarawa sahabi ita yace ya rasulullah na kasance ina aje dabaibayi guda biyu daya baki daya fari a ƙarƙashin fulona idan dare idan lokacin sauri gari ya ta samu wayewa ina ɗauko su ina gwadawa in gani zan tantance to daga nan zan ci gaba da cin abinci har sai sannan daga na tantance jan da farin sannan daina cin a bakin da farin afuwa sannan daina ci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innama huwa sawadul layli wa bayadun nahar ai abinda ake nufi duhun dare da hasken rana ba dauko zari a kara ake nufi sawadul layli ake nufi wa bayadun nahar madalla barakallahu fi da karatun fitowa yi Mala Ibrahim ya canka da wuri ya ce ai wannan hadisin yana fito da abin da nake faɗa kenan ba maganar alfijir ake na sallar asuba ba maganar gari yayi haske hasken yini bayadun nahar hasken yini ya fito a cikin me sawadul layl duhun dare shine gari ya waye yayi sha karatu na ne da fitowa to alhamdulillah da ka koyanta da wuri
amma bari in tabbata muku kar a ce kala kato nake. Bari in kawo muku ba'alin nusus wata kaice wanda ita ma wannan mas'alar yanzu wannan matashi daga Niger daga Agadez da ya kira ni ya sa mun karsashe in yi rubutu kan maganar sahur alaƙata da alfujir lokacin sahur da lokacin gama sahur da fiqhun sahur dai kyau wannan yayi koma ga Allah yana gare ku idan kuna tuna mun mu masa suna ku rubuta muna tafi ga wanda Allah ya kawo in mun so sai mu yi hada habu da bakin a rubuta mu sa masa buruqus surur buruqus surur fi akamis suhur ku rubuta ku aje mana mu sa masa suna wannan shine da zama mun daure akwai tamu buruqus surur fi akamis suhur fiqhun suhur in yazo sai mu hada habu da bakin da fiqhun buda baki da sunnoninsa da mustabansa ci da sahur gaba da lokacin fara su da lokacin daina su a shar'anci amin ya rabbi ya rabbi ya allah ya jama'a a riwayar muslim ga muslim nazo da shi in kuka matsa gaba ya kana hadisi 1090 a sayi wa muslim shine hadisi na 1090 to in kun tafi na 1094 za ku ga yana cewa haddathana shaybanu ibn farrukh haddathana abdul waris an abdullahi ibn sawadat al qushairi haddathani walidi annahu sami'a samurata ibn jundubin yaqulu sami'tu muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yaghurranna ahadakum nida'u bilal min as-sahur ولا هذا البياض حتى يستطير كجي حديث النبي يكي تشوا ده صحابي لا يغرن احدكم نداء بلال من السهو كر كيران بلال يرهد دينكو نسهور اكن سهور دنسا كر كو دامو ده كيران بلال yana kiran sa kuna cin abincinku ko yayi ya gama ma wala hazal bayad ko ku fariya haske ya fito a yam a gabas hasken yam a gabas hatta ya stadira sai yayo sama sai ya cika hatta ya stadira sai ya cika gari kada ina nesa ka daina ci sai ya daka ko ya istidara ya cika gari eh wannan ai bada tafar wayoyin za su zo dan ta fito muku da su illa zan ja muku hankali wannan riwaya da zamu kawo me yasa malamai suka basu muhimmanta su ba saboda ta ka tsantsan a rufe bakin mutane kafin lokacin rufewar dan ta ka tsantsan kar a bar musu abin zakaka wani yana kallon ranar ma ya ce ba ita bace ya kama cin abincinsa ya nak ya ce a asabul kabi aka yi mai bayani a ai ta ka tsantsan amma fi sabilillah bai kamata ta ka tsantsan ya samu mu rushe fiqhun sahur ba zuwa ga wani fiqhu daban kuma wani abu na biyu da yasa ba na dar nake bayanin nan ya zo a disai barkace zan kawo shashin su annabi alaihi salam yana cewa jinkirta shi ai a wancan lokacin ya fi lada daga yin sa adu kai shi a ƙarshen lokacin da ake tsoron cin ya fi lada Allah ya ce ba na fi son bawa na mai irin wannan kasadar ina ruwanka kai ba shi da yau azumin nan ba yace ya fi son haka ni mai yadda ya fi so bari mu tafi a gurguje dan maganganun da yawa akan sahur amma zan ta jajjawo muku a gurguje ga musannaf na malamin shi Buhari da Muslim din na Ibn Abi Shayba ba bar gujiji wasu ƴan maganganu na tsantsanta a gurguje ɗazu na cicciro bayan sallar juma'a a hadisi na 1922 cikin musannaf ku tara hankali
قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد عن منصور عن هلال بن يساف عن سالم بن عبيد الأجعي قال ولن رجال البخاري ومسلم قال يتي كنت سالم بن عبيد يتي ناكسنتي مع أبي بكر تارد أبو بكر الصديق فقال سيتي أنفسترني من الفجر تشك كريم الفجر لنا ثم أكل سنة يتعب الجنسة يسهر الفجر يأتي تشت يأتي فسترني أن سترتي من الفجر لنا يسهر هذا تبقى جامع لابني نك كان يبطو يسلم يا الله الفجر بايا ويأتي كي رفي من الشيء يسهر to saga ya mai za a ce da wannan kaga ba kala kato bane fahimtar sahabban annabi ce bari mu matsa gaba ya koro isnadi zuwa Huzaifa ibn al-Yaman yace naje gurin Huzaifa bayan na gama sahur dina duk an yi kirayen sallah nabiya ta gun sai fito mu ce masallaci fanawalani fawajadtu fa fahalabali na katan yace kai zauna tafi je tatso ina naka taguwa ya tatsuta fanawala wuya zo ce ngwasha kala sai ce ini uridu sawma ce ina da niyyar yin azumi kenan ba na farin labani yayi sahur din sai komai alfajir ya keto yazo gunsa su wuce masallaci yace ina ga wannan yace ai azumi zan yi kala ana uridu sawma yace ni ma ai azumin zan yi sahur zan yi fa shariba Huzaifatu akhadha bi yadi fa dafa ila ila almasjid hina uqimat as-salat yace ya sha na sha muka tafi masallaci sanda muka ji iqama ba sanda suka ji kiran sallah ba iqama an gama kira kawai jiran sallah ake aka iqama suka tafi kuna ji sai karuwa dubu hadisi na 8937 yace karatu ma Huzaifata ila almada'in fi ramadan na fita tare da Huzaifata ibn al-Yaman zuwa mada'in a watan ramadan falamma dala al-fajru ajini yace da al-fajri yake to kala sai yace hal kana ahadun minkum akilan aw shariban akwai wanda yake sanya ci ko ya sha ga al-fajr ya keto kunna sai muka ce amma amma rajulun yuridu sawma fala yace a in dai muna rubun mu azumci yau to ku ai babu halin mu mu ci wani abu al-fajr akan idan mu gashi sun masirna muka ci gaba da tafiya hatta tabda ana wato ma'ana sai shi sai na Huzaifa sai ya zauna yi sahur din sa har muka ga jinkirin sa sun manazala fa sallah sannan ya sauko muka yi sallah wannan ruwaya take nuna mana al-fajr baya hana yin sahur ga ruwa ta 8940 kana rasulullahi musannaf ibn abi shaybani kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul إن ابن أمي مكتوب ينادي بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي بلال وإن بلال يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أمي مكتوب يتي ابن أمي مكتوب ينا كرا بيو ندي ينا يدد دري تو وان ديكي نفرقو ديكي كتكو شا نبيو يتي سنن بلال ينا ين كرا باينزا شما بلال كتكو شا يتي كرقو دينا تيكا كو دينا شا سي ابن أمي مكتوب ياي كرا نكالشي kuna jin wannan qalat mi riwaya tace ita cewa ammar habib ibn abdurrahman babbanyansa qala tace wa kana yasadu hadha wa yanzilu hadha wani lokacin wannan ya haune wannan ya sauka fa kunna na ta'allaqu bi wani lokacin sai mu rike shi shiwa ibn ummi makatum fa na kullu mu ce kama an ta tsaya nan kakkahu hatta na ta sahara sai mun cika cikin mutuku ashe ba alfajir din ne yake tsayarwa ba in shine da ka tsirke shi da ka bar shi ya haudi ɗaya ne ba su fahimci abin a matsayin alfajir ne yake tsaye da cin abinci a gurgurje za mu tafi duk da zan yi rubutu
mutawwalan. Bari mu tafi gun musnad na al-Imam Ahmad. Ahmad ibn Hanbali. Amin. Ga abin da yake faɗa hadisi na 23,285. Ya koro isnadi zuwa kan Hudzaifah ibn al-Yaman. Kana yace kana Bilal yati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatasahharu wa inni la absiru waqi'an abli. Bilal yakan zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa tunin sallah ai tadda annabi yana sahur ina ganin inda na harba kibiya in ta fadi qultu ba'da subhi kuna ji zurru dan hubaishu shine rawu yace shi ma kai ce sai nace da Hudzaifah ibn al-Yaman kenan bayan sallar asuba ne kala ba'da subhi yace bayan asuba illa annaha lam tadlu ash-shamsu sai dai lam tadlu ash-shamsu wa in talahu alifun wa lam fakasir wa qul li qumil gulam sai dai rana ce kawai bata fito ba amma gari ya waye rana ce kawai gudanta bai fito ba wannan hadisi bane dukkan sahihul ahadisi ne sai kuma ka 23,293 qultu li Hudzaifah ayyu sa'atin tasahartum ma rasulillah na tambayi Hudzaifah a wani lokaci kuka yi suhur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala sai yace huwa an-naharu illa anna shamsa lam taqlu da rana muka yi sai dai rana bata hudo ba amma da rana muka yi suhur sai dai rana kawai bata hudo ba 23,293 musnad da Imam Ahmad isnadi sahihi karshen magana ya kuma kawa da 23,324 ku ji da kyau qultu li Hudzaifah ya aba abdullah ya aba abdullah tasaharta ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam na tambaye shi nace ka taba yin sahur tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam qala na'am yace na'am na taba yi qultu nace akana ar-rajulu yabsuru mawaqi'a nablihi wa gaskani annabi yana yin sahur asad da zaka yi har makibiya ka ganin da ta fadi qala na'am yace huwa an-naharu illa anna shamsa lam taqlu yana yi da rana sai dai rana bata hudo bane kawai ma'ana da safiya bari mu aje mallam ahmadu haka mu dauko malamin sa abdurrazzaq sanani ga musnad na abdurrazzaq sanani hadisi a duba na 2245 ya kore isnadi sahihi yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam سحرنا يا أنس إني أريد الصيام فأطعمني شيئا من ذا الذي قال أنس بن مالك كاوانا أبو سهر أنا صنع أزمي بانونا بدذان تقع فجيت بتمر وإناء فيه ماء بعدما أزين بلال نظر مصد أبنتي الرواة دبين وان بلال تنية كران صلى فقال يا أنس unzur insanan akulu ma iyace samu wani da zamu sahur din tare da zai ci abinci tare ne fa da auto zaid ibn sabit sai na kira zaid ibn sabit fa qala ya rasulullah inni sharibtu shurbatan min sawiqin wa ana uridu siyam ya rasulullah kaman afuwa saboda gashi lokacin rufe baki yayi kuma zan yi azumi kuma nayi sahur dina fa qala sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah cewa ana uridu siyam ni ma azumin zan sahur zan yi fatasahara ma'ahu yace suka sahu ya kuma maimaita sahu shi a gunsa lokacin sahur ya wuce annabi ce bai wuce ba summa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam rak'ati summa kharaja fawqi mat sallah ya fito kawai aka kira sallah ba magana sake kira domin lokacin kiran sallah daban lokacin fubaki lokacin sallah yayi yana son ya nuna lokacin cin abinci bai gushe ba hadisi na 2046
kujira kyau daga hakimu dan jabir qala yace jaa bilalun ila annabi sallallahu alaihi wasallam wan nabi wa tasahharu bilal yazo gun manzo Allah ya tarar yana suhur fa qala as-salata ya rasulullah lokacin sallah yayi ma aikin Allah fa qala sai annabi ce a fasabata mai ruwaya ce fasabata sai annabi ci gaba da cin abincin sa kama huwa ya akulu ya ci gaba da ci sun matahu ya bilal ya tafi ya ga lokaci dai ya kamata annabi har da ma'aiki fa qala kuma da yace as-salata ya rasulullah lokaci yayi wa haluhu yace da manzo Allah yana nan yana cin abinci sun matahu salisata sai kuma zuwa nan kunnan ya tarma yake yana sahur din sa bai aje ba to wannan baladanin annabi ne fa baladanin ugoku bane da zaka ce ai ladan to duk wani ladan bayan wannan yake fa qala sai ya ce as-salata ya rasulullah ba ki Allah ya ce sallah mana lokacin sahur din nan fa ya rasulullah kada sai ya ce kad wallahi azuci ya rasulullah wallahi gari ya waye kad asbahta kad wallahi asbahta ya rasulullah yace ya rasulullah wallahi gari ya waye قال النبي صلى الله عليه وسلم سي منزل الله تيرا da aminci ku duba taushi bai fada shi ce ni zaka ga yau ba ni nazo da abun ba zai zan koya muku ba sai ya ce yarhamu Allahu bilalan Allah ka ji kan bilal laula bilalun la rajauna an yurakhasa lana hatta tadlu ash-shamsu ba dan wannan abu da yazo ba yayi ne gurin attamar rusan lokacin a jahar ta hudura nan ba har ta hudo hadisi ana ji da wannan kuma wato far'i na faɗa can hadisi na 7638 maimakon 2046 domin wannan far'i ne ijmalinsa shine 7637 cikin al-musannaf na Abdul Razzaq wancan kuma ijmalin sa da ijmali kamata ku duba saboda bambanci na furu wasu ma ba su da far'i din a wasu nusakhu din 7635 to sai ana 7639 ya kora isnadin sa zuwa shabibatu dan garqadata kuji da kyau yace habbab dan harisu ko habbanu dan harisu ya gaya mana ko kuka ce hibbanu kana ce ataitu aliyan wa huwa muaskirun bidiri abi musa naje wa imami ali ibn abi talib alayhi salatu wassalam yana yin sahur a muaskarin sa adiru abu musa فقال سيتي أدنو مسو فقال إني أريد سيام نتشي مس أزمي نكي سين قال أنا أريد سيام نتشي لما سهر نكي قال ما فرغا دي إدر قام سي قال سيتي لما أزمي نكي مكين نصلى أكيم للصلاة من إقامة كنغا أنكرا صلى كينا أين الصلاة خير من النوم يسهر من سيتا شيتي من إقامة تاشي لوتي أكيم تكون تبتا مغانا تاكاري ga kofar ilimin gaba daya kofar binnin kun san ba wani raguwar tawili shi ma mu kyale Abdul Razzaq As-San'ani mu dauko Abu Dawud a sunan sunan na Abu Dawud hadisi na 2347 idza sami'a dukum nida'a wal ina'a ala yadihi fala yadh'u hatta kadiya jato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan riwayar Abu Hurairah ce idza sami'a dukum nida dan dai ko ya salatu khairu minan nawm wal ina wala yadi ga ƙwaryar sa hannu zai fara sahur fala yadahu kariya aja ƙwaryar hatta kadiya jato sai yayi nak daga ƙwaryar sa shafarar sa ko ti ne ko mato ne ga abinda mai sharhi yake cewa a karkashin hadisin rawai Ishaq ibn Rahowi an wakil annahu sami al-Amash ya kulu yace a Amash babban almajirin na Aisha shi kuma ga abinda ma yake faɗa game da maganar lokacin sahur laula shahwa ba dan ka inda ka tasarrai ba
la sallaitul gadata thumma tasahhartu da nay asuba na dawo ne sahur ne sallah asuba na dawo ne sahur to ina gudun kan daga tasarre mana na nubin halan ne mutala abu dawud nan mu tambaye nasa'i hadisi na 2152 ku ji da kyau ya koro isnadi zuwa gan Hudzaifah ibn al-Yaman qal yace ku ji da kyau zurru dan Hubayshu yace na tambaye shi ayya sa'atin tasaharta ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci ne kuka yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal yace huwa an-nahar da rana muka yi illa anna shamsa lam taqallu sai dai rana bata fito ba mu kyara nasa'i saboda ina son mu tafi cikin hidimar muqaddima zan yi rubutu kan wannan mu tambaye Ibn Majah game da maganar lokacin daina sahur ya koro isnadi yace zurru dan Hubayshu yace da na 1695 yace tasahartu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Hudzaifah ibn al-Yaman yace mun nayi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa an-nahar illa anna shamsa lam taqlu yace da rana muka yi wallahi sai dai kawai rana bata gudu ba Ibn Majah mustadrakun hakim ana ji me yake faɗa shi kuma ya koro isnadi gar samuratu samura yace qala annabi sallallahu alaihi wasallam la yagurrannakum adhanu bilalin wala hadha albayad kar ku damu da kiran bilalu kar ku damu da hasken da zai fito a gabas li amudi subh na ginshikin asuba hatta ya tadira sai ya tashi sama sai gari ya sha hadisi na 2550 mu tafi gun Ibn Hibban hadisi na 3465 ya koro isnadi zuwa kan ummul mu'minin Aisha ummul mu'minin tace anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna ibna ummi maktumin yu'azzinu bilalin fakulu washrabu hatta yu'azzina bilalun wa kana bilalun la yu'azzinu illa hina yara al-fajra tace manzo Allah yana cewa ibn ummi maktum yana kira ka ku ci ku sha kar ku kani yace bilal ba yana kira kar ku kani ku ci ku sha tace halin bilal nan baya kiran sallah sai ya ga alfajir da idan sai ki shi ba makahu bane yana da ido baya yin as-salatu khairu min an-nawm sai ya ga alfajir in jina na Aisha tace shi kuma annabi ce ga ku kula da shi ku ci gaba da cin abincin ku wannan kiran da ba kuma hana shi ba saboda lokacin as-salatin yayi lokacin sai ci gaba da cin ne bai kare ba da sai ce daina ce ci gaba da kiranka bilalu domin lokaci yayi amma ku kuma ku ci gaba da cin abincin ku domin lokacin daina cin abinci bai ba wannan Ibn Hibban ne ka hadisi na 3465 mu tafi gurin Baihaqi As-Sunanul Kubra ta Baihaqi hadisi na 9822 ya kuwar isnadi ana ji daga amash yace sami'tu khaisa wata yuhaddisu an abi atiyat alwadi qala dakhaltu ana wa masruq ala aisha aw qala dakhalna ala aisha fa qulna yace mun shiga gurin uwar mu'minai aisha fa qulna muka ce ya ummul mu'minin inna fina rajulaini min ashabi annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai mutum biyu daga sahabban manzo Allah tare da mu amma ahaduma fa yu'ajjilu al-iftara wa yu'akhiru as-suhur dayansu ya kasance na yin buɗe baki da garaje yana ganin ba gudun rana sai mu ga kamar cin abinci gari da haske yayi tasahur yayi tasahur yayi tasahur har gari yayi haske kuna ji wa amma al-akhar fa yu'akhiru al-iftara wa yu'ajjilu as-suhur dai kuma akasi baya buɗe baki sai gari yayi duhu mai taka tsantsani ba kuma yana ganin alfajir zai kama baki kun ji an tafi kotu neman hukunci yanzu rigima ce daga ta tana faruwa
fata wanda ne kenan to a zamanin sabai ma an samu wannan rabuwar kan ko sannan babu ma ma'aiki dan riwaya ce ta tabi'ai daga sahabbai kun ga babu ma'aiki da haka kaga an kulle kofar duk wani sabon kunci ba na su yi da mansuhi bari mu ji meye fata wannan na Aisha kan wannan wannan bangare ta bawa nasara da gaskiya a wannan rigima daya da ya ga wa rana sai ka kama cin abinci yayi ta ci kuma sai ta kusa fitowa daya da ya ba zai ci ba sai ya ga gari ya dindin da kuma ya ga alfijir ya gilma a gaba sai ya duke baki sai aka ji tambaya ta wai waye akan daidai hadisi na 8122 da isnadi ingantacce cikin sunan al-kubra faqalat sai ta ce man hadha alladhi yu'ajjilu al-iftar wa yu'akhiru as-sahur waye a cikin su yake gaggauta buɗa baki yake jinkirta sahur qulna ibn mas'ud muka ce mata abdullahi ibn mas'ud ta tambayi wa yake jinkirta suka ce abu musa sai ta ce al'amru kama yaf'alu ibn mas'ud haka fa kana rasulullahi yaf'alu yadda ibn mas'ud yake yi tace haka manzon Allah yake ga majma'u zawaid saboda takaitawa wa manba'ul fawaid ai hadisi na 4852 ana ji jama'a na imami ne wannan hadisi alqamatu dan alasa ya shiga gurin yake cewa Sayyidi Ali ya gaya musu ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fad'a lahu bi ra'sin sai manzon Allah sai aka kawo wa imami da faffan kan akuya waje Allah ya kulma wasu suka dinga ci shi da Sayyidi Ali wala bilalun fad'a bilal yazo kira ila salati ya rasulullahi sallallahu alaihi lokacin sallah fa lam yujib annabi bi amsa ba faraja kuma kaza fil masjid yaje zauna yayi jira ya ga annabi ya fito masha Allah ya jiran da zai yi bi ga annabi ya fito ba sun maraja shi ma sai na bilal mai taka tsantsani shi kuma dawo kuma aiki bai san gari ya waye bane faqala ta assalata ya rasulullah lokacin sallah ya jaka dan Allah kad wallahi azbata ya rasulullah wallahi gari ya waye فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم wato ta kadannan sai an yi a hankali su ma masu yin suna da gado da wanda suka gada mu ma da muke yin kai tsaye muke dabbaka sunnar da wanda muka gada haka imami yake haka su zai fa suke mu kuma ƴaƴan su ne barakallahu khairan haka mu ma muke su ma dan can ƴaƴan mu ne sai dai gaba da gabanta jama'a sai manzo Allah ce rahimallahu bilalan Allah ka ji kan bilal laula bilalur rajuna an yu'akhkhar lana ma bainana wa bainal ilu ishams ta dan wannan magana ta bilal ba da mun fatan a ja mana lokacin har huduwar rana sai ta hudu adina ce fa qala ali wan imami yace laula anna bilalan halafa juna abu ku ji girman bilal ku ni ya jawo annabi yace ba dan wannan abu da bilal ya ba da an ja lokacin Bilal sa bakin da Allah ya shiga cikin abin yace da ma'aiki an tsaye da lokacin iyagun nan domin Bilal ya rantsi rantsuwar da yi ita Allah ya kubutar da shi aka ce to ba za a ci gaba da ci har ta fito ba shugaban halitta laula anna bilalan halafa la akala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta ya kula jibril irfa'i daka da ci ba dan rantsuwar da bilal ne ma'aiki soyayya samo al'umma rusa yayi taci taci har sai jibril ya zo ya ce mai tsaya haka shi kuma burin annabi kar jibril ya zo ya tsaya da shi sai rana ta hudo dan a samo mutane sauki sai bilal sai zo ce ya rasulullah wallahi gari ya waye sai manzo Allah ya ce Allah ka ji kan bilal ba dan wannan magana ta sa ba da an ja mana lokaci ya hudo rana shikenan sai annabi ya dauki hannunsa to annan kuma za ku san girman waliyan Allah yau da wani wali ne ya ce wa uzu billahi
ai isar annabin ce albarka annabin akai mai a matsayin sa na hadimin manzo Allah ne law aqsama ala allah ita ce ta faru ya rantsaye Allah ya ce to a hakur haka tunda ya rantsi hubutan mai da rantsuwarsa iyanan shikenan to kun ga hadde gari ya sha tunda gashi ana tiki timilli da sayyidina bilal ya tafi ya dawo da karshe kama rantsuwa ga wata riwaya wallazi nafsi bi yadihi a ji wannan ya ce na rantsuwa da wanda raina take hannun ikonsa kuna ji ma ji kuma ta dan rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana bilalun ya ci na bi suhurina wa ina lil mustadfiuna ya ce ban zo muku ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iftari ba mu gushe ba bilal yana zuwa mana da abun suhur din mu muna jin dimi fa nakshifa sujufal qubbati fa yastajina na da amana muna dage labulan haimar da muke ciki rana ta haska mana abincin mu gari ya tarwai ba ranar ba ma'ana haskanta dama ai ba ruwa ta ce an ci ranar ta fito amma dai tai haske ga al-maqalibul aliya bi zawaidil majami'is samaniya akwai can wata magana da na bari sai a rubutun nan fito muku da ita jama'a ko a tani haka al-maqalibul aliya bi zawaidil masani bi zawaidil masani jis samaniya hadisi na 1082 wa bi askar abi musa fa wajadtuhu yat'amu yace habbab ibn laris naje gurin imami ali ibn abi talib na tare da cin abinci fa qala udnu fa kul yace mun matsukaci fa qultu inni uridu siyama nace masa ai azumi nake son yi fa qala ana uridu siyama yace ni ma azumin zan yi fa akala hatta idza faraga qala lil muazzini ibn an-nabbah akim sai muka ci gaba da cin abinci muka gama ci sannan yace da ladani dama an kira sallah yace akim yi mana ikama ga ta da sallah kiran sallah daban dai da cin abinci an ji wannan bari mu tsaya nan insha Allah za mu hada a cikin buruqus suhur ko buruqus surur eh buruqus surur fi akamis suhur amin ya rabbi saboda da na faɗa muku nan wai ba da ka na faɗa muku ba na yi bincike akan matsalan nan yaushe ake daina cin abinci abinda nassi ya nuna ba alfijir bane ba kiran sallah bane